Wannan shine ake kiran shi lubban ko kuma da turanci Francincense. Shine ana amfani da shi a cikin turaren wuta amma ba a sa shi a humra. Shi dai ana samun shi daga bishiya yanda roba dai ake samun roba, to shi ma haka yake amma kawai shi yana da kanshi ne kuma ana magani da shi. Sai wannan shine amber. Amber ana yawan amfani da shi, shi ma yana cire warin jiki, shi yasa ana yawan amfani da shi a turare da humra. Wannan kuma shine jawi, ana samun shi daga bakin ruwa ne irin ana samun shi. Shi ma yana da kanshi sosai kuma ana amfani da shi a turare. Akwai ja kuma. Wannan shine mursik. Wannan dai kowa ya san wannan mursik is very popular. Ana amfani da shi sosai ba ma sai turaren wuta ba, in su janani ne da sauransu ana amfani da shi. Shi dai kanshin shi daban ne, ba ma sai an daka shi, ana iya sa shi a turaren da yake haka yana bada kanshi mai kyau kuma sosai. Shi kam dai in dai ba mursik ba a ma yin turaren wuta. Sai ga garin sandal. Garin sandal dai ana samun shi daga itacen sandal sai a juya shi ya zama gari. Kowa dai ya san dai garin itacen sandal shine best dai na turare, dan kanshin shi daban ne, daga mai, daga itacen, daga ganyen komai ma yana da kanshi. To shi daga nan ne sai a nika sai a samu bakur, sandal bakur powder. Sai wannan ne shine prami, farce, dufur, onycha da turanci. Yana zuwa daban daban. Akwai wanda yayi jikin shi yayi thick, akwai kuma wanda jikin shi bai yi thick ba. Akwai dogaye, akwai guntaye, ya danganta daga kasan da aka samu shine. Akwai kuma kananu sosai, akwai baki kuma shi kam gaskiya in dai an sa shi a turare yana sa turare ya zama daban. Dan yawanci mutane basa sa turare, shi yasa turaren dai ba wani kanshi sosai. Amma in an sa farce a turaren wuta shine yake bada long lasting scent nan. Da kuma in an yi humra, sirrin dai ga bakin nan, ga bakin wannan ma ya ma daɗe a wuri na ma kasa fasa shi ga yanda bakin yake. Wanda wannan kuma daga Oman ne ake samun wa'annan irin farce ko kuma daga Sudan ake samun irin wa'annan masu tauri da karfi. Dan shi na ma kasa fasa shi ga yanda bakin yake. Wanda wannan kuma daga Oman ne ake samun wa'annan irin farce ko kuma daga Sudan ake samun irin wa'annan masu tauri da karfi. Dan shi dai in ka daka shi zaka samu gari da yawa amma kala ɗaya ne kawai, ya danganta da kasan ne da aka samu farce. Farce dai in an sa shi a humra shine yake sa humra yayi wancan kanshin da mutum ya tashi ma ya bar wurin kana jin kanshi. Da ya danganta kuma da mai ɗin da aka haɗa humran da shi. Amma gaskiya farce, asalin farce dai ana sa yawanci in za a yi ma amare humra ana cika mai farce. Wani sa'in ma garin sandal ɗin da za a sa kaɗan ne amma farcen nan ne ake so a sa. To sirrin masu yin turare dai wanda turaren su dai zaka ji shi daban, kanshin dai yana shiga ko ina, duk makwabta ma kanshi yana shiga. Farcen nan ne ake sawa. Dan gaskiya farce yana da kanshi sosai. Sai kuma kanumfari. Kanumfari dai ba sosai ake sa ba amma dai ana sa shi. Dan in dai turaren da mutum zai yi amfani da shi a jikin shi, to kowa ma ya san kanumfari yana magance infection. To shi yasa ana ɗan sa dan maganin nan ne, shi yasa ake sa. To shi da kanumfari ana sa shi a turaren wuta yana bada wani kanshin daban. Wani ba zai iya yi formulating turaren ka ba, ko ma yayi formulating ba zai gane wani abu dai zai yi yana missing. Shine kanumfari. Kuma ana sa nutmeg amma nutmeg ba lallai sai ka sa nutmeg ba amma shi ma wani secret ingredient ne na turaren wuta.